Hello, Tanko. Aba Tanko. Kuso kumuna yaji kuma wana wana wani rabu ni sabar Allah sabar Annabi. Ya ne kuna yin san sa kena. Ga manyan mutane sun kira ni suna da umma zuwa kira ni zai wani sai yi ga guda zuwa bulo. Ga shi ban kai miki ba kuma bal. Wana wani rabu ni Allah ina ne kuwa na kuso kumuni yaji mana. Kurga ku cin kuri kuma bar kuma yaji bane. Eh? To muna kuma yaji wana wani rabu. Ya Allah sani Lalle a sha akwai buro ba ke. Kace ka same shi? Ba da ma bane ba saboda shi ma ce wai zai je Borno. To ba da ma kai kai sori. Zo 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 zo. A'a. Zo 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 zo. Lalle je ba. Ba da mu ga sarka yona. Ke sha ruwa ka bire janya. Kai kuma ka fara rana. Kai. Na bude Allah. Lalle janya. Ka Allah sare. Ka Allah. Kai. Rabu sabi ki zaki. Wani ya zo ko bani kaza wani ya zo bani kaza. Ya yara tuntuni kenan na jira bulo na za mun aji ba mun ba. Habar Allah. Wani ne rayuwa ne wani. Bakwaro shi ba? Zun kenan na ba ma farare kudin zun kenan abin ya wuce. A bayan shi farare ya binni, kokon ya ci dan shi ganya faruwa ya ce mun shi zai zo rana idan kira. Ina jira shi ne ban zun fako mun jira ba. Na gama wannan kenan mun rubutu zun kenan mun rubuta da shi wanda ka je mai duburi. Zun kenan ma rubuta shi na ba shi kudi zun nan kenan na ba shi. Wallahi wallahi na rubuta. To ka zama miji ba. Dan da mai duburin na lafiya. A ba ya lafiyar na lafiya. To ya kuna ga bakwai dare kinan kuwa. A ba ya kuna haka ba ka ba ka ke ku tsanta ni zan jan same shi ba ramuwa ba zan jan same shi to shikenan eh ta alaji eh bari da zan duba shi ba ramuwa ba ganin shi ma ina da don da muka yi da kaga mun da to shikenan karka da mu ga wannan da wannan ya kamata ta ji hanya da shi kai alaji eh gaskiya karka da mu ga su da sanyi ba ba ramuwa ba gaskiya ka san mu ka ji da su ruwa ne ka sha ruwa ne ruwa ne ka sha bin ka gode alaji ba gode ba alaji Allah ya kare ka kuma ba ma duba mun wuce zuwa cikin garin lafiya da mu je Eh? Salamu alaikum.